Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanka da zuwa wannan channel mai albarka da sarki. Yau channel ɗin zai koya maka sabon abu yadda za ka samu kyautar da har 100 gig MTN ko Airtel free data. Muna roƙon in yau ne farkon zuwa ka kai mana subscribe, kai mana like, sannan kai mana share, ka danna mana alamar ƙararrawa. Dan ta nan ne kawai za mu ga wani bidiyo ya burge mu, kuna ɗora akai ka kuma sai ka yi mana kan. Yanzu kai tsaye bari mu shiga ga bidiyon ku ga yadda yake. Yanzu za mu shiga kai tsaye ga bidiyon. Ga application ɗin zan ajiye muku link ɗin application ɗin a wajen description, kuma zan ajiye muku shi a comment na farko. Enjoy free data suna da shi. Za mu ci wannan service ɗin namu MTN ne ko Airtel. In Taiwan za mu sa mutum da MTN ne, bari mu sa MTN. Mun sa MTN, bari ya wuce. Bayan ya wuce zan sa sunan sarmu zai mana yam, misalin mu sa sarki tutorial a wajen suna. Tutorial shekara bari kawai shekara 5 2012 shi ne soni. Sai mu sa number line, sa number line, sai mu next. Sai misali ne ko weekly ko monthly, bari mu sa daily. Sai kai cikin mutane active. Yauwa kun ga za mu tura wa mutum 4 wannan link ɗin tukunna mu samu wannan bayan awa 24 hours. Bayan 24 hours za mu tura wa mutum 4 link. Bayan kun tura wa mutum 4 link, bayan awa 24 kuma za ku samu datar ku. Darasinmu na gaba kuma za mu yi shi ne akan ku dai yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa saboda ku samu sabon shirye-shirye da mun dora. Mun gode da ziyartar wannan channel mai albarka ta sarki tutorial. Yauwa darasin namu na gaba kuma za mu yi shi ne akan yadda za ka samu kuɗi ta intanet ba data ba. Ta intanet za ka samu kuɗi. Ku yi mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen da mun ba da alamar ƙararrawa. Mun gode.